takaici da kuma bacin rai na abin nan. To mu je mana game da wato wani matsala da sati biyu da ya wuce ko sati ɗaya da ya wuce yake ta kaiwa da kawowa, wanda wani shahararren mawaki ya ce idan ba an tura mishi naira 1,000 wanda ga bidiyo ne yana ta yawo a ko'ina da ko'ina. Me gaskiyar lamarin? Wannan lamari haka yake koko dai in hakan yake me ya jawo hakan ya faru? To ai dama ni na tunanin akwai wanda ba su taɓa Buhari waka kyauta ba, kuma babu waka ɗaya da suka yi kyauta. A cikin mu akwai wanda da gwamna za su daga su kira su ce za mu ma Buhari kaza ko ba abin za a yi ba, a ba da kuɗi a gudu da shi. To gwamnoni sun gane damfara ake yi, to sun daina bayarwa yanzu, kuma to ina ga shine za a yi kasa kasa wajen mutane. To akwai bambanci ne? Babu. In ka ce kana son mutum, kana ganin ba watakila ya hakan ne din ya gano ya har yanzu akwai masoya a game da musamman halin da ake ciki yanzu? Ai Buhari ko yanka mutane yake yi ana son shi, kuma rabewa da shi din ma da ake yi ne a ce ana son shi, yasa ake cutar wasu, ake daga mu wasu kafa. Amma mutum yayi kuskure ya ce ya bar shi, wallahi in aka daura mutum he igiya ta yi rara. Me gaskiyar lamarin da ake cewa ku mawaka akan ba ku makudan kuɗi ku je ku batanci da mutum mai mutunci ko kuma wani ɗan siyasa da sauransu? Hakan ya faru da dama, har mun ji an kama wani a Kano har ya je gidan kaso. Ana yi. Ai wannan wakar in za a baka an fi ba da kuɗi. Wannan wakar an fi ba da kuɗi. To amma ku kana ganin cewa ya dace hakan ya dinga kasancewa? To ka dinga duba kamannin wanda suka hau irin wannan layin mana. Ka duba da tsarin su. Ka fahimta, ka je ka kunna waƙoƙi ka ji su waye suke irin, akwai natsuwa a irin wa'annan. Ni dai kaga yanzu ni dai na taho Abuja nan gaskiya, amma wani bai isa ba, kuma zan iya gaya ma inda babana yake aiki, zan iya gaya ma inda mamana take kwana, saboda ban